Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar ina mata masu bukatar maganin ni'ima. Ga sauki ne ya zo a karkashin cibiyar SHIFA'UN so muna da maganin shi insha Allah. Ina yan uwana mata masu matsalar ciwon sanyi na infection. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, kankancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar low sperm count, wato sinkewan manni. Duk muna ba da magani kuma ana warkewa gabaki daya insha Allah. Ina masu fama da matsalar jijiya. Ina masu fama da matsalar istimina'i. Hakan yana ana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. H.IV kuma duk muna da magungunan su baki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsalar ulcer, asma, diabetes, ciwon suga, hepatitis, ciwon hanta. Duk muna ba da maganin shi insha Allah. Kurajen gaba, glorious pleases ko gentle health, maganin ni'ima na mata, bushewar gaba, kwanciyar mama, cika da kuma ruwansa. Ina masu fama da matsalar zafin jiki, zafin tafin hannaye tare da zafin tafin kafafuwa, duka muna ba da maganin shi insha Allah. Da akwai cututtuka da dama da ba sai mun ambace su ba, amma ka san kana da matsalar su insha Allah ka garzayo za mu maku magungunan shi insha Allah. Ga duk masu bukatar maganin mu, idan kuka siya muna iya tura maganin mu ko a ina a faɗin duniya insha Allah. Cibiyar mu tana Kano. Ko kuma ku tuntube mu a wannan layukan mu wanda suke nan, ko kuma layukan mu ta WhatsApp. Cibiyar Shifa'u yana marhaba da zuwan kowa da kowa.